Ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin wallahi 2,000 aka ban. Gaskiya 24 TV. Dan na subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Gaskiyan magana yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Alinu da Falalu Dorayi, dan Allah dan Annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan anewa dattijan nan wannan abun ba. Ga yanzu barin fara daga kan Falalu Dorayi. Matan nan a kirga fim nawa ta yi a industry. Falalu matan nan ta yi fim ya fi nawa. Fim nawa ne ka sa ta har za ka yi against maganar ta don ta ce 2,000 da ake bata. Darakta mi magana gaskiya mana. Mu da ku mun san akwai yaran nan za ka zo ka sa mutum a sai producer ya kuma dinka cutar mutane, ba ma kokari mu biya su da kanmu. Mun san da wannan. Ko kuma a shi Alinu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000. Amma mu yi magana gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya. Kuma kun san da wannan, to me abin wata magana anan. Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke fesin ba kenan a industry. Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da ake fama da su ba. Me wannan ma magana ta faɗa ana bata 2,000, wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake kin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu a duk inda suke a faɗin duniya da kuma kai Naziru, mawaƙin tsohon sarkin Kano, wanda ya kamata in zo in baka amsa akan maganganun da kai a Instagram. Ina gani magana da Mama Tambaye ta yi akan cewar a fim da take ba ta ba ta sama da 2,000 ko sama da 5,000 ba. A wannan magana ba haka take ba. Za a yi wa Mama Tambaye uzuri na cewar rikicin shekarunta za a kalla, za ta iya wannan maganar, amma ita ma ta san cewar mutane da yawa a cikin masana'antar fim sun ba ta sama da wannan kuɗin. So maganar da ake ka fito kana ta wasu soki burutu, kana wasu surutai na ba gaira ba dalili, na banza, na wofi, na iska, kana faffaɗan maganganu san ranka, to ka gane cewar duk abin da ka faɗa za mu iya mai maka da martani, don babu wanda yake jin tsoron ka a cikin mu, kuma ba ka isa ka fito ka ci mutuncin masana'antar mu rabu da kai ba. Yau Bashir mai shadda, ka yi haƙuri kan ranka ya ɓaci, kar kuma na sake jin bakin ka. Ai wai Bahaushe ya ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa bane, ba azzalimi bane. Idan magana ake ta zalunci, ni a zo a same ni in ba da labarin sa bane. Shi ya san ni na san sa. Original killing cikakke na zalunci lamba daya, ai babu sama shi. Amma ita rayuwa irin wannan karka matsa, abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah, Allah ya sani ai dan Allah ake abu. Amma ko da aka tashe ta daga inda take magana an tashe ta, ni ne na kama mata gida, ni ne na ɗauki nauyinta, na ce duk sanda abincin ta ya ƙare ta zo ta karɓi abinci a hannu. Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barka da wannan lokaci. So abubuwa da suke faruwa, maganar da Naziru sarkin waka ya fito ya yi, magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya, saboda mutuncin masana'antar su suna ganin ya fi mutuncin ɗan adam, kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni ba na ganin ka ci zarafin wani ko kuma ka yi wannan ka zalunci mutum mafita bace ba. No, tsakani da Allah abinda sarkin waka ya faɗa a masana'antar nan ta Kano da almost wajen na kai shekara 15 a cikin harkar nan ko 10 misali ma a takaice, in ba zan manta ba a cikin mutanen da Naziru sarkin waka yake magana a kai, ciki har da Alinuhu, in ba zan manta ba a shekarun baya da suka wuce wajen shekara kusan 5, akwai wani fim da ya taɓa kira na zo Kaduna na masa editing, wani namiji kanin ajali, wanda hadda Fatila dan a ciki, kusan sai da na shafe wajen sati guda a Kaduna ina editing
na fim din. Na gama kuma muka zo Kano na yi trailer na yi editing aka yi polishing film na ba su kwafi ya fita kasuwa, amma fa ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Da abin ya ci ni na rasa yanda zan yi, na zo na samu Alinu a Ni'ima Hotel, ba zan manta ba, na ce masa abba hakki na fa na aiki da nayi ba a biya ni ba. kuma a lokacin muna yin editing a office din mun ga kawo editing na film 1 and 2, abinda ogan me yake karba yana karban naira 100-120 har da trailer, amma aka bani hakki na. Ne ta bibiya na samu Ali a Ni'ima muka yi magana, ya ce ba matsala zai yi magana da producer za a bani hakina. Muka zo da kyar muka zo har Kaduna wata ran ba zan manta ba, a NUT na je na samu Alinu na ce masa hakina fa na biyo fa a bani, saboda na yi aikin nan na gama fim har ya fita kasuwa ba a bani hakina ba. Saboda haka ina nema, ni ba zuwa nake bara wajen wani ya taimake ni ba, ni ba maula nake zuwa wajen ku ba, aiki na maka ka sallame ni a aiki na, kuma kai ka kira ni wannan aikin. Alinu ya dauki da kyar dai, sai da muka kwana 1-2 sannan ya kira ni ya tura min 40,000 40,000. So na haƙura na karɓa na rabu da wannan. So akan wannan abin da na yi shi ya jawo min farko muka dan fara samun matsala da Alinu, wanda a lokacin ba zan manta ba akwai wani fim din shi Jinin Jikina da za a yi, fim din Umar M Sharif ne za a yi shooting a Kaduna. Umar M Sharif ya daga waya ya kira ni ya ce Ali za ka yi mana editing saboda mun ga ka iya kaza da sauransu. Na ce to ba damuwa, na gode. Muka yi magana da shi, ya ce amma shi yana da karamin karfi da Allah zai bani part 1 zai ban 20,000, fim din 1 to 4 ne zai ban 80,000. Na ce na ba matsala zan yi a haka. So bayan kwana 1-2 shi da kansa Alinu ya kira ni ya ce min wannan fim din fa ba za a yi da ni ba, saboda ya riga ya yi wa wani magana, kuma ni na san duk dan na yi magana wancan hakkin nawa ne a baya, shine ya ja min wannan problem din. Amma kuma inda Allah yake sha'anin yake abinsa, again kuma a lokacin na samu aiki the same thing, muka haɗu kuma a location ɗaya a Kaduna, muka haɗu da shi Alinu, muka ya ganni ma ina yin wasu aikace-aikace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, ina so in dan ja hankali ko kuma in ba da shawara bisa nasiha. Yan jarida sun buga labarin Ladin Cima, wacce uwa ce kaka ce a cikin wannan masana'antar, ta yi bayani akan wasu abubuwa da ita take gani ko kuma da ta sani, ko kuma a'a abin nan zai iya zama bayani ne kawai fito daga bakin ɗan jarida ta hanyar yadda zai yi ya amfani da hikimarsa wajen yada labarin da yake so. To amma na ga wasu sun kauce hanyar, sun ɗauki layin tona mata asiri, wannan ya ce ya bata kaza, wannan ya ce ya bata kaza. Ladin Cima ai uwa ce kuma kaka ce a masana'antar nan. Bai kamata ba wanda kasancewa wani naka ko tsohonka ko kakanka ba zai fito ya yi magana ba ka fito ka karyata shi, to kakka kakan wani. Ya kamata ko da faɗa ta yi ana ganin abin ba daidai ba ne, to mu 'ya'ya ne mabiya, ya kamata mu yi haƙuri, mu yi mata shiru ya fi. Ban ga dalilin da mutane za su fara hawa platform ɗinsu suna cewa na bata da 10,000 kaza, na bata 10,000 kaza ba. Ai ko nawa ka ba da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. Dala na so in yi shawara ne akan yan uwana abokanan sana'ata, yan uwana yan fim, akan maganar Ladin Cima. Abin ya yi yawa, kuma ba hana mutum ya faɗa abin da yake albarkacin bakinsa ba. Amma shawara da za mu bayar shine ka kirawo ta a gida, ka yi magana da ita akan cewa hajiya aini na baki kaza, ka same ta har gida, me isa zaki ce ba a baki kaza. Wannan abin da kika kuskure ne, sai bata wa masana'antar suna. Shawara tsakanin kai da ita, amma shigowa cikin social media a yi mata wannan cadin ba daidai ba ne. Shekarun da sun kai a ga girman wannan darajar, tsufan nata da girman nata ta fi kai shekara 60 a masana'antar fim, kuma yanzu da ita irin su Dan Magori, irin su ita ko a gurin aiki uzuri ake musu, ba komai kake iya rubutawa su iya kawo maka ba. Ballantana har ɗan jarida kamar na BBC ya saka ta a gaba yana hira da ita, dan an samu kuskure a cikin lafazin baki, bai kamata a yi ca ba. Dan Allah da Annabi mu koma gida mu gyara wasu abubuwan, ba mu taho social media mu yi ba. Da a ce yaro ne matashi yayi wannan ba daidai din ba, aka saka shi a gaba, babu wanda zai ce wani abu. Amma shekarunta sun kai a yi mata uzuri. Da Allah ina roƙon gida su yi uzuri akan wayannan abubuwan, da Allah mu ciccire wasu abubuwan ma da muka dora akan social media. Na gode a har kullum, na ku Tijjani Abdullahi Asase. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da juma'a.
Bashir mai shadda, Abubakar Bashir mai shadda, Allah ya maka albarka. Inda batun ba da hakkin mutane ne, kai lamba ɗaya ne wallahi. Ni kaya a kaina na gani, ba zan kuma manta ba. Na kai mutane sun yi aiki a matsayinka na producer a aikin, mai aiki ya ce kuɗi sun ɗan tsaya masa sai gobe, ka ce a baka barin kuɗi sai gobe. Don haka mu je a akawun ɗinka ka cira ka bani na sallamin mutane. Don haka kai wannan kaɗai ya isa ya zame min shaidar ka a ko'ina. Sannan na ji daɗi da irin wannan kalamai na kare mutuncin masana'antar mu. Sannan kai da kake wannan maganar, kake magana kare haƙƙi ko menene, gaskiyar magana ba za mu barka ka taɓa mana masana'anta ko kuma ka ci mutuncin masu mutunci a wajenmu ba. Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci. Abubuwan da suke faruwa a wannan masana'anta tamu ta Kannywood abu ne mara daɗi, kuma wanda duk wanda yake da hankali akili ba zai ji daɗi da wannan abin da yake faruwa ba. Ba zan goyi bayan kowa ba zan ce wane ne mai gaskiya ba zan ce wane ne mara gaskiya ba, domin idan aka zo sulhu ko ana son a sasanta abu, to sai kai adalci. wa iza qultu fa'dilu walau kana za qurba, haka Allah ya ce. To idan zan ce zan faɗi wancan ne mai laifi, wanda ne ba shi da laifi, waɗancan masu laifi, waɗancan ba su da laifi, abin zai ƙara haifar da ɗa mara ido. To haka ya kamata dukkan wanda zai furta wata magana ya faɗa, karka ce wane ne mai laifi, wane ne mara laifi. Haƙiƙa ba ma farin ciki da abin da yake faruwa. Babu gida ko kuma babu wata masana'anta ko kuma babu wani kamfani a duk duniya da ba a samun ƙalubale iri-iri. Hatta a cikin addinin musulunci an samu ƙalubale tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen dai zaman lafiya da kuma adalci kenan. Waka zaka ga wasu suna da son zuciya, wasu suna wani abu mara kyau a cikin waɗanda suke nuna cewa suna da imani ko mabiya ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To balantana kuma wani abu da ya shafa al'amarin duniya ne ake yi wa shi, misali. So kun ga kenan ya kamata a ce sai a duba, a yi haƙuri. Duk wanda suke wannan abun mutane ne masu hankali, mutane ne aƙilai. To duk wanda aka yi sa mai ran cewa mutum ne mai hankali aƙili, to sai a ga cewa yana ba da misali na kasancewa mai hankali kuma aƙili.